Assalamu alaikum. Abin alfahari na kawo muku. Idan kuna son ku yi kyau, jikinku yayi kyau, yayi taushi, yayi laushi, yayi silbi, ku rage kitse, ku rage datti, ku rage cututtuka a cikin jikinku, to ku nemi naku. Nutritional cleansing program wato C9 pack ana amfani da shi ne a kwana 9. Me nace a kwana 9? Cikin kwanaki 9 zaka wanke dukkanin dauɗan da ke cikin jikinka, da duk wani gajiya da ya maka kanta yake hana ka barci, da duk wani cututtukan da suka dame ka a cikin jikinka suke maka yama a cikin jiki, to kana buƙatar kai servicing. Da me za ka yi service ɗin? Da C9 pack. Dan neman ƙarin bayani ku garzayo da gudu, kar ku tsaya a baku labari, ku zo ku nema nutritional cleansing program C9 pack wanda za ku yi amfani da shi a kwana 9. Me nace cikin kwana 9 za ka samu isasshen bacci, jikinka zai yi kyau, za ka samu lafiyar da kake bukata, za ka samu ingancin jiki ya baka kuma abin da kake so. Dan neman ƙarin bayani sai ku nema a Yayi Wellness. Sai na ji ku. Bye.